bayan ku shiga kai tsaye zaku ga wannan gurin inda aka rubuta quantas. So wannan gurin zaku ga kusan gashi na rubuta 51. To wannan shine adadin lambobin da na save akan wannan email din. Ina mai yuwa na maza da mata barka da raka barka ziyartar wannan shafi na mai suna Saktech TV. So kamar dai da muka saba insha Allah a bidiyon mu ne zamu bayani ko kuma ince zamu nuna muku hanyar da zaku bi domin ajiye lambobin ku akan email address. Dalilin da yasa nayi wannan bidiyon shine yawanci a wannan lokacin zaku ga idan wayar ku ta fadi ko aka sace ko na maka bacin haka abin da ke damun ku shine akwai layin ku wanda kuke amfani da shi wanda layin nan yana dauke da wasu lambobi masu muhimmanci ko ince na sirri wanda zaku sha wahala kafin ku samu wannan lambobin. To zaku ya adana lambobin ku akan email address cikin sauki wanda hakan zai ba ku damar idan kuka sayar sabuwar waya zaku dora email din ku kuma zamu nuna muku hanyar da zaku bi domin gano da lambobin naku akan email address. Dan haka ga wanda suke da bukatar sanin hanyar da ake bi domin adana ko in ce ajiye lamba akan email ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe domin hakan yana da matukar muhimmanci. Sannan akwai mutane da dama wanda har yanzu basu san hanyoyin da ake bi domin bude email ba kuma basu san muhimmancin shi ba. Domin samun amsar tambayar ku danna link da ke kan wannan bidiyon zai kai ku YouTube channel din mu inda muka yi bayani akan hanyar da za a bi domin mallakar email da kuma cikakken bayani akan muhimmancin shi. Mun gode. So kamar dai da muka yi bayani insha Allah a wannan bidiyon zamu nuna muku hanyar da za ku bi domin ajiye lambobin ku akan email address. Wannan kusan je mutane da dama za ku ga idan wanzu suka fadi ko aka sace ko na maka mace haka abin da ke damun su shine akwai layi a cikin wannan wayar wanda layin suna amfani da shi yana dauke da wasu lambobi muhimmai wanda za su sha wahala kafin su same su. Musamman ma mutane da suke kafashe irin kamar su Libya za ka ga kawai kana amfani da layi sai ka ga an yanke ma layi wanda hakan yakan yi sanadiyar karso wasu lambobin sai ka sha wahalar turo su da dai sauransu. So gaskiya wannan hanyar za ta yi matukar taimaka ku wajen ajiye lambobin ku akan email wanda hakan zai ba ku dama a duk lokacin da aka yanke muku layi ko wayar ku ta fada ko na makamancin haka. Kawai za ku ɗauki email ɗin ku ne ku sa a sabon wayar da kuka ce ku gano lambobin ku cikin sauki. To hanya ta farko dai shine kai zai za ku shiga cikin fon na wayar ku kamar wayar gani kai tsaye zai buɗe muku. To za ku iya rubuta lambar da kuke buƙata ku aje ko kuma ku shiga wannan gurin kamar ku gani za ku ga lambobin ku ga su nan gaba ɗaya. To bayan kun shiga kamar ku gani sai ku zaɓi lambar da kuke buƙata ku aje sai ku danna ta. Bayan kun danna ta kamar ku gani zai nuna muku wani alama plus sai ku shiga. Bayan kun shiga alama plus sai ku shiga inda aka rubuta create. Bayan kun shiga kai sai anan zai nuna muku wannan gurin. To ya kamata in ƙara muku aski akan wannan gurin. Bayan kun dana shi kamar ku gani za ku ga bani zaɓuka guda biyu ko in ce uku. Da farko za ku ga rubuta google, na biyu za ku ga rubuta phone, na ƙasan kuma za ku ga rubuta sim card. To kusan duk wanda ke ajiye lamba akan sim ya kamata ya san muhimmancin wannan gurin. Wannan na farkon idan na dana shi ne zan ajiye lambar wannan akan wannan email ɗin. Na biyu kuma idan na dana shi zan ajiye wannan lambar ne akan wannan waya ba wai layi ba ba wai email ba. Na kuma ƙarshe da aka rubuta sim card shi ne idan ka dana shi zaka ajiye wannan lambar ne akan wannan layin. To kaga kai kuma yanzu kana buƙata ka ajiye ne akan email address. To sai ka dana email address naka bayan ka dana kamar ku gani kai tsaye nan zai baka damar ka rubuta sunan mai take suna sunan lambar. Bayan dai ka rubuta kamar ku gani kai zai ce ka dana alamar save bayan ka dana shi kenan yanzu wannan lambar ka ajiye ta akan email address cikin sauki ba tare da matsala ba. Sai kuma hanyar za ka bi domin gano ta misali yanzu ka ajiye ta to sai kake buƙatar wani lokaci a ce misali sai ka sai da wai ko kuma aka ɗauki ko na maka mace haka dai to sai kake buƙatar ka gano ta akan email. To kai dai za ka shiga cikin status na sabuwar waya da ka sai misali a ce dama tuni ka ɗora mata email ɗin da ka sai. To bayan ka ɗora mata email ɗin da ka sai kai dai za ka shigo cikin settings. Bayan ka shigo kamar ku gani za ka zo inda aka rubuta account. Bayan kun shiga kai tsaye zai nuno muku email da kuke amfani da shi. To sai ku zaɓi email ɗinku na wacce tsohuwar waya misali email ɗin da kuke amfani da shi. To kai tsaye za ku shiga cikin shi. Bayan kun shiga kamar da kuke gani sai ku zo da aka rubuta google account. Bayan kun shiga kamar to kamar kuke gani bayan ya buɗe muku kai tsaye sai ku zo ku ja nan. Bayan kun ja sai ku zo da aka rubuta people sharing. Bayan kun shiga kamar kuke gani kai tsaye zai nuna muku ga sunan rubuta contact. So za ku ga kusan ni yanzu akan email ɗina akwai lambobi guda 51. Bayan ka danna daidai gurin kamar kuke gani kai tsaye yanzu zai baka damar ka ga wannan lambobin cikin sauki ba tare da matsala. To duka ne anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Ku danna mana alamar like sannan ku subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu
masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke buƙatar ƙarin haske ku kuma ba mu shawarwari, kuna da damar bayyana ra'ayinku a comment. Mun gode.